ko sai dai ki zauna da yunwa. Domin ko ni gaskiya ba zan iya sayin shinkafa ba yanzu, tafi karfi na. Wannan wani irin rahin mutunci ne, to in ka sake higa hanya ta, he na maka rahin mutunci a cikin gidan nan. Ke? To sababbi, Allah ya yi daren gari ya waye. Haka dai za a kare da kaɗan garuwa sai mai kawo masara toshi. Wana gaya maka, na ƙara gaya maka ni dan Asabe ba abin da yake tsakanina da shi. Kuma wallahi duk ranar da na ƙara samun sako fa gidan nan. Hansatu! Hansatu! Na'am. Kina ina ne? Gani baban Badaru, ninke kaya fa nake yi, kake ta min wannan kira. Me ake yi har yanzu ba dora abinci ba? Alhali kin sani sarai jiya ruwa na sha na kwanta. Ashana ce ban gani ba, kuma tun ɗazu nake neman ta, na neme ta na rasa. Yanzu akan ashanan ne aka kawo har yanzu ba dora abin karin kumallo ba? Ai shikenan, kin kyauta. Da yake ni wahalalle ne, na iya nemowa an kawo muku. Ruwa da iska, haka nake fafutuka dan ganin ban muku da yunwa ba. Amma gashi ni an bani da yunwa. Kuma babu dama mutum ya magana, sai a ce ya haƙuri. Yanzu ma abin da zan ce, ka yi haƙuri. Kin ji irin ta ba? Aikin kenan sai a dake ka a hana ka kuka. A'a. Ba dai fita za ka yi baka ci komai ba. To me zan zauna in yi miki? Baban Baduru, ka yi haƙuri na aika a so min ashana. Da yake ɗumame ne, yanzu zan ɗumama sai in zuba maka. Ai sai ki ta yi. Husna, yi maza ki fito a bayan gidan nan ki je ki an so min ashana a kantin kamaye. Na san shi kaɗai zai iya fitowa yanzu. Hanzarta dan Allah. Na kwana baba kamar. Lafiya, lawa ɗan Ba na gidan ba. shana. To madalla, ɗan kirki. Ya baban naki? Yawwa. Ɗan gidan baba ga shi ko? Yawwa. To ga canjin. Ki sauri ki tafi gida. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ina kwana baba kamar. Husna, lafiya kalau ina gajiya. Ina kika je da sassafe ne haka? Na je gurin baba kamar ne in siyo ashana. To madalla. To maza tayi ki tafi. Kar ki tsaya wasa a hanya kin ji ko? Yawwa, maza tafi. Lalle ga ashanan nan na ganta a hannunki. Yanzu haka na san a gidansu ko karya ma ba a yi ba. Husna!
wallahi baraka na aike ta kantin kama ta so min ashana tun ɗazu kin ga har yanzu bata dawo ba. To kuma me ya zauna da ita har yanzu bata dawo ba? Wallahi bana ce ba. Yaro kenan. Sadiq! Zo. Shiriri ta yara dai sai a hankali. Wallahi. Zo ka je kantin kama kaga an aiki Husna ta siyo ashana har yanzu bata dawo ba. Ka je ka duba ta. Sadiq! Saura kuma kai ma in ka je ka zauna ka ji? Wallahi kamar an aiki ba garin su ba. Haba Malam Musa, wannan irin gaggawa ce haka, da ba za ka bar yarinya ta kai ashanan nan gida ba, har sai ka biyo ta da babur mai kafa uku. Lalle yunwa ba ta da hankali. Ango. Malam Tsala. Na gajiya. Ina fa ango gude. A haba Malam Kame gashi nan sai kanshi kake yi? A hakan? Kawai dai in ka kalli fuskarka, ƙurajen nan ne kawai na fuskarka sai ka kawo maka cikas. To daman na ji abin da ya faru da kai. Shi ne na ce bari in zo maka jaje. Ashe haka wannan tsautsayi ya faru haka? Malam Tsala. Haka kawai za mu ido da sallar asuba. Kawai malam na ta'ala ya zo ya same ni da rungujejen kan nan nasa kamar uwan mabuga ya kuma mun a nan sannan ya bi ni ya ringa kirɓata. Amma gaskiya malam na ta'ala ya yi ganganci wallahi. To ma in ban da abinsa ina malami ina yin dambe. Amma malam Tsala, wa yake magana damba a nan? Ai damba mutum da mutum duk suna sani suke yi. Ni ba wannan shan mata ta yi. Kawai na ji ya rufe ni da duka. Subhanallah. Wai na ji an ce amma wai yana police station ko? Yana can wurin 'yan sanda suna koya ma hankali. Abu dai bai yi kyau ba. Amma ni shawarar da zan baka. Kar ka saki ka dage. Da abin da zai faru kar a tsaya iyanan police station. Ka ta wuri ka cije har sai an je kotu don a kwatar maka incinka. Wannan Tsala, ai daman ba zan bar wannan abun ba sai an bi min haƙƙina. Yawwa, ai ni daman na san na maka shawara za ka ɗauka. Amin alaikum. Na kwana. Wasu na zo nema tun da za aka aiko ta siyan ashana kuma har yanzu bata dawo ba. A tun da zo suna na sallame ta tafi. Wai yarinyar na kuke magana a kai 'yar gidan Malam Musa? Mana. To ai ni ɗazu-ɗazun nan na haɗu ta a hanya. Amma na ga ubanta ya zo ya ɗauke ta a babur. To kaji, tana can tare da babanku. Suna tare. To. To, dala ba ni burodi mana. Gafara ne? Adama ce? Wallahi. Ke ce tafi da safen nan? Ni ce kin ganna nan. Ke da ake wa kulle, ina kika bar malam din? Ai malam yana can a hannun 'yan doka. Kin san halinsa na yin rigima. Ba dai kina nufin police station ba. Ai ko can kuwa. Yana can a tsare. Halin nan nashi dai na yin rigima da mutane. Bari in ɗauko miki tabarma. To. Ga inda na ɗan share na. To bismillah. Wash. Sannu.
Sannu Adama. To, kin san abin da ya ji jiki ya riga ya nauyi. To ya za a yi? Haihuwa ce ta guzuma. Sai dai fatan Allah ya raba lafiya. To amin dai. Ai kuwa dama batun raba lafiyar nan ne ma ya kawo ni gurin ki Sabuwa. Ban gane ba. Sabuwar shawara na zo mi. Ina sauraron ki Adama. Mu je a zubar da cikin nan ya dame ni. Subhanallahi. Adama, kin san ko me kike cewa? Ras yau Asabar, gobe Lahadi jibi Litinin. Ai tunda na san wayannan ranakun kin san ina cikin hayyaci na ko? Sun ce maka tana tare da babanta? Eh. Susuwa. Baba Kamaye da Baba Tsala. To amma ina ta haɗu da shi. Hansatu naga kin ce min tun kafin ki aiki ta baban Badar ya bar gidan nan. Kwarai da gaske a fusace fita a gidan nan. To ina suka haɗu da shi? Shine dai abin mamaki. To, bari mu ɗan ƙara haƙuri mu gani. Na rantsi da Allah Sabo ni fa na riga na gama yanke shawara ta. Gaskiya ba zan haƙura da wannan maganar taki ba, zubar da cikin nan zan yi. Ina dalili? To ai tunda kin san haka bai kamata ki zo neman shawara wajena ba. Abin da nake so da ke Adama, tunda kika taho wajena neman shawara, ke a zuciyarki ke kanki kin tabbatar wannan hukunci da ke so ki yanke ba daidai ba ne. Haka na faɗa miki? Ai ba sai kin faɗa min ba. Kin ga na farko ga zunubi, na biyu ga hatsari, har mutuwa fa ana yi. Sannan yarki Hannatu ma ishara ce a wurinki. Kin ga bawan Allah nan ya ɗauki burin duniya ya ɗaura akan cikin nan da yake tare da ke. Sannan kuma kin ga bai taɓa haihuwa ba, ya kamata ki yi haƙuri ki haife mishi ɗansa. Abin da yasa nake so na zubar da cikin nan Sabuwa. Kin ga muddin da cikin nan a jikina? Malam na ta'ala ba zai sake ni ba. Amma da zarar na an kaɗo shi yayi waje. Rabuwa za mu yi cikin salamin. Ikon Allah. Adama ki yi haƙuri. Ki ɗau dangana. Ki ɗauka wannan ita ce ƙaddarar da Allah ya ɗaura miki a rayuwarki. Ai ba za ki taɓa fahimta ta ba. Dama haka ciwo yake a jikin mai shi. Idan kana jin ciwo a cikin jikinka, sai dai a yi maka sannu. Sannu ko ba ta cire ciwo. Kai ka sarra da dan abin da yake damunka. To Allah ya kyauta. Yanzu za ki je wajen malam ne police station ɗin? Ni na aike shi? Ko ba ke kika aike shi ba Adama? Abin da ya shafe shi ya shafe ki. Me ga mun kaska da kifi? Hanyar jirgi daban ta mota daban, abin da ya shafe shi ya shafe shi. Wanda kuma ya shafe ni ya shafe ni. Akaramakallahu. Akaramakallahu. Bismillah. Me su tantara an yi kwanan sal. Kai ka cinye ɗayar goma ce cif izu 600 ba wasa ba, in fitsari banza ne ka za ta yi. Wanda suka fi ka kangara da iya shege ma sun faɗi taran nan ba su wanye lafiya ba balle kai. Akaramakallahu ni tara ma ban yarda da ita ba, ta zuƙu ce. Idan da za a zuba a fefe ɗaya ma ba za a ɗauka ba. Kila ko 30 ba haɗa ba ake cewa ana da 60. Da yake ina tsare dole ka faɗi haka. Akaramakallahu tausayinka ne kama ni. Ina zaune na taho. Da tun jiya ka bani haɗin kai da ba za ka kwana nan ba. Ina jin ka. Yanzu ma zuwa ne ka ba da kuɗi a sallami kame ya je ya sai magani. Mu kuma mu riƙe kuɗin beli mu sake ka tafi cikin iyalinka. Kai, ka daina mun surutun banza. Sau nawa zan gaya ma, sau nawa za mu yi maganan da kai. Ba na son zancen banza. Ka kiyaye ni wallahi. Akara makallahu. Abin da nake ka kiyaye ni. Idan ba maganar sallama za ka mun ba, kar ka ƙara zuwa nan. Ka ji na faɗa ma? Sai me kake karkaɗa makulli, narkewa zan yi a nan? Ka biya ni na sake ka tafi cikin iyalinka. Kasuwanci kuke? Wannan musiba Allah kai mana maganin ta. Amma ɗaya ai ba a ciya komai a wannan rayuwar. Kayan masarufi sun yi tsada, masu kuɗin ma da muɗin ma babu da abin siya. Allah ka tuna mana wannan rayuwar tamu. Ka ganni nan? Rabona da abinci. Tun wata taliya da mai gari ya aika mu ƙwaya 2
ita ce na ci na ɗan ƙoshi. Kai ta kanka ma kake. Ka gani nan? Yau tsawon mako guda kenan. Ko tukunya ba tsora gidana ba. Sai dai a jiƙa wallahi sai dai a jiƙa kanzo ko garin kwaki. Shi ma sau ɗaya ko sau biyu idan ya samu. In bai samu ba kuma sai dai mu zuba sarauta Allah ido. Allah ya sauke. Amin. Anya kuma Sani. Shawarinku za su shiga aljanna kuwa? To, rahama dai ta Allah ce. Amma abin da kamar wuya. Ubangiji ya dora ku akan shugabancin jama'a. Ku dinga azabtar da su da yunwa. Ai batun shiga aljanna. To, tsakanin bawa da Ubangiji dai ba a shiga, amma abin zai wahala. Allah ya sauke. Amin. Wai shin honorable ma yako yana ciki? Ina ciki, wata ashin ke jira ne. Ina ciki. Ai ka san idan ka zo gun mutanen nan neman taimako sai sun gama wulaƙanta ka sannan za su fito su saurare ka. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Yau ba da Sanun ku ba. Na gajiya. Yawa ina gajiya. Alhamdulillah. Lala wani rabin iya ciki? Yana ciki. Alhaji Nuhu kansila fa. Yana ciki tunda ka gama nan zaune. Kai ma ka san ai shi muke jira. Yo akan ne wahalar banza ne. To, bismillahir rahmanir rahim. Subhanallah. Subhanallah. Bawan Allah lafiya dai? Lafiya dai bawan Allah. Ka gaji mana, ka gaji. Me lafiya ya faɗi. Ayo Allah na. Ayo. Wayo. Wayo Allah na, ayo Allah na, ya Allah. Mu kama mu dauke shi mu aje shi a kofa. Amma in mun kama mun aje shi, ni ba zan tsaya ba. Gaskiya tafiya da ni. Na gaji da jira. Wayo. Abin da yake ji shi mu ma muke ji. Akarama kallahu. Kofur. Assalamu alaikum. Ulama rasul anja. Kofur ya aiki. Rasul anja Allah akarama kallahu. In ce dai ko lafiya? Ba komai daman dan uwanka ne yake tsara a hannunmu. Can ya kwana cikin sauro da firgici. Don ko abinci ba a kai masa ba. Shine nace bari in zo maka bayani ka je kai belinsa. Ikon Allah. Dan uwana fa kace? Akarama kallahu. Wani dan uwan nawa? Malam na ta'ala. Malam na ta'ala. Shi yace da kai ni dan uwansa ne? A riga ɗan uwanka ne malami. Shi yasa na ce bari in zo maka bayani. Ulama rasul abiya. To haka ne. Dan uwana ne musulmi kuma malami. To amma shi ko malam na ta'ala me ya kai shi wajen ku? Kai. Akaramaka Allah abun ba kyau. Wato kame ya samu yewa dukan kawo. Yanzu haka kame bai san inda yake. Bai san waye a kansa ba. Subhanallah. Kai akaramaka Allah dan kame ya da ku sai ka kanshi subhanallah. Kai ba daɗi. Shine damar na ce bari in zo maka bayani idan ka je ka ba da wani abu kaga ka sai kai belinsa. Ko ni aka ba wa mana kai? Ta yi haƙuri na ɓata ma lokaci ko? Ba komai wallahi, ai jiran masoyi yana daga cikin shika-shikan soyayya. In ji wa kuma? In ji ni mana. Rasaki kenan na ga dai alama yanzu su kake ka zama malamin soyayya kwanan nan. To ai hakan ta faru ne Raliya saboda na fara ɗaukar darasin da kike koya mana na soyayya. Dan na ga ana nema a ƙwace mini ki. Kai dai ka sani, za mu iya tafiya? Ba matsala, mu wuce. Kai! Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya! Lafiya! Barbadiya! Tashi! Tashi! Wannan ai kaman sallau. Yana! Dingina nan, dingina nan. Yana! Hannu. Lafiya! Ina ba lafiya da ka ne. Menene? Barbadiya yunwa ce. Yunwa. Can na ci abinci. Na gode ranka shi daɗe. Can Na gode Allah ya albarka. Allah ya saka da alheri. Allah ya biya ka. Allah ya biya bukatun ka ranka shi daɗe. Sallau? Ranka shi daɗe. Yana ka tashi? Godiya nake Allah ya saka da alheri. Allah ya biya. Yana ka tashi? Yo ai bukata ce. Ranka shi daɗe. Tunda alhamdulillah na samu waraka an dole in miƙe ranka shi daɗe. An ka ga mutum a kwance to ba shi da lafiya. Ranka shi daɗe. Na gode Allah ya saka da alheri. Ranka shi daɗe ai almajiri ya yi gaskiya da ya ce iya yunwa ba ta da hankali wallahi haka ne
haka wallahi dan kada dan Allah ka sama min abin yi wallahi ban da aikin yi to ina cikin wani hali dan Allah a samu min aikin yi a can gurin ku ko dan kwamishina din nan wallahi in ka samu min ranka ba abin da zai hana ni kwamishina kuma sallau kwamishina in ba shi ba ma in yayi yawa na ji a ce min ko filista din nan da ake faɗa filista ko na babban ko ƙarami sallau ko ni ma mukamina bai kai kwamishina ba abin da nake so da kai sanar da kai ko yan university da suka yi digiri da certificate ɗinka a hannu dangin in digiri ne da kai da ko master to fa aiki ba gagara ma yake a wannan ƙasa. A ranka ni ma na yi ilimi ai. Na me? Ba irin maganin gargajiyar da ban iya haɗawa ba ka gani nan. Tun ina goya ake shiga jeji da ni ana yin sassaƙe-sassaƙen magunguna. Ranka da ka samu abin. Assalamu alaikum. Kuna lafiya? Ya gajiya? Madalla ya akai ne? Yara ne a gida suke a kwance ba su da lafiya ba mu da kuɗin da za mu kai su asibiti. To ya isa, ai ba an ambato bala'i ba, ai ba ambato bala'i a wannan yanayin da ake. Ranka daɗe ni ma ƴaƴana guda biyu a jejin. Kada sa ka. To. Mun gode ma dalla. Ranka daɗe dama zancen aikin nake jira. An sha lacca. Kai. Karatu akwai wahala. Na ga yadda kika shawa. Subhanallah. Malam. Da Allah ki haƙuri. Oke shikenan da ka bige ta ma cewa za ka yi haƙuri saboda ka raina mutane hankali. Don Allah ka saka masa riga tunda babu abin da ya same ni. Na'am. Me yake nan? Kai dai baka da mutunci. Wato an ma magana sai wani ƙara zagewa kake yi. Ko saboda baka san darajar manya ba. Malam wayya baka san abin da yake faruwa ba kawai zaka zo kawo ni da fada. Dan ka ne ni? To koma dai me faru? Hakuri zaka yi. Amma an ma magana ka nuna kai baka san darajar kowa ba. Kaga malam da Allah ka rabu da ni. Kaga kakkata da hankalinka. Ka rabu da shi kawai. Gaskiya ce yake gaya masa yaƙi da rabu da shi kawai. Ka san yaron zamani. Rabu da shi kawai. Ka gane ko? Yawwa. Kai kuma ha mashin ɗinka ka tafi. Ko kuma yan tsurku da Allah ku. Ke kuma sakariya da ranar Allah ko kunya ba kya ji kina yau da wannan katin saurayi. Wuce ki tafi gida. Kai, ina baka? Gina, in ba so kake ranka ya ɓaci ba. Can ɗin ma ba ta nan? To shi kenan na gode. Bari na neme ta a wurin baban nata kamar yadda aka ce min an gan su tare. An ce can ɗin ma bata je ba? Wallahi Hansatu can ɗin ma wai ba ta nan. Ni fa ina ganin kawai gara mu kira baban nata mu ji ko suna tare. Faɗansa nake jiye mana. Shi yasa tun ɗazu nake gudun a kira shi. Kin san ya fita fa a gidan nan a fusace. Kuma kin san halinsa abu kaɗan sai kamba ma shi mai da shi babba. Tunda an ce bata je can ɗin ba. Mu gwada kiran nashi magani. Yawwa ta shiga. Alhamdulillahi. Bayan hana ni karin kumalo da suka yi, ko kiran me suke yi min kuma oho. Dama na kira ka ne, so nake na sani kuna tare da Husna ne? Wace Husna? Husna tamu mana. Me kike nufi da tana guri na? Ba ta gidan ne? Wallahi tun fitar ka Hansatu ta aike ta ta siyo mata ashana. Gashi har yanzu bata dawo ba. Dakata da Allah, wannan rashin hankali ne. Yaya tun safiya yarinya ba ta gida? Ba za ku sanar da ni ba, sai yanzu kike gaya min wannan wani irin sakaci ne? Amma an ce wai an gan ku tare da ita. To amma waye ya ce ya gane da ita? Ina jin dai tsakanin Malam Tsalha ko Kamaye. To ni rabona da Husna tun jiya da daddare don haka ba ta tare da ni. Amma yanzu zan sa a nemo ta, don haka ku sani cewa wallahi inda da gida duka sai ranku ya ɓaci. To
To ka ji ashe wai Husna ce bata gida. Tun safe amma saboda sakaci irin na mata. Maimakon a kira wani a sanar da ni sai yanzu ake gaya mun. Don Allah maza ku ba zaman ku je ku nemo ta. Yes sir. Hajiya Kyauta. Kina ina ne? Gani nan zuwa mai gida. Yawa ke sauri yunwa za ta nakasta kamayan naki. In ta cinye min kame na dawa zan zauna kuma a garin daɗin kowa. Aikon yunwan nan da ina ganin ta da sai na kai ta in ɗaure ta a police station. Ta cinye min kai in zauna da waye ni kuma. Masha Allah. Ya albarka Allah shi muke albarka. Amin. Allah ya albarkace ki. Kai. Allah albarkaci lamuranki. Amin amin tare da kai. Salamu alaikum. Kamar sallama nake ji. Sallama ake yi. Kin ga ina zuwa. Bari in je in ga waye. Gaskiya tsaya ka ji. Gaskiya ko ma wane ne ya zo ko gaskiya ka ce mishi abinci za ka ci. Yanzu fa ka ga mace fa yunwa ba za ta cinye mun kai. Ya hakuri. Dan Allah ka dade. Kada abincin ya huce. Ya hakuri. Mutane masu hana ruwa gudu ba dama mai gida ya ci abinci a gidansa ya ta damunsa da sallama. Waye yake sallama kai ne ne? Ni ne nan nake kiranka. To, Allah bai lafiya? DPO ne ya ce in zo in kirawo ka. To, ka je ga nan zuwa. Cewa ya mu taho kafa ta kafarka. Cewa ya mu taho tare. To shi kenan. Bari in je in shirya in fito. To yawwa. Ka me? Na. In ka shiga kintsa ka ɗebo da nauyi saboda ka san ganin DPO wai haske na baka. Gida ba ya shafanci. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa ka dawo? Na dawo. Da zuwa ga za ka ci abinci. Ai abincin nan. Lafiya? Lafiya lau. Zuba abincin nan ki ajiye mu. Me ya faru? DPO ne yake nema na. Maganarmu da malam na ta'ala gara aje a yi ta ƙare. Gaskiya mai gida, kiran DPO ba fa kiran Allah ba ne ba. Gaskiya ya kamata ka zauna ka ci abinci ka ƙoshi kai tatil sannan sai ka tafi gurin kiran DPO. Gaskiya ne ba kiran Allah ba ne. Zan da je ke dai yi abin da na ce ki. Bari in je in dawo. To ina yunwar? Baba. Zaliya. Na'am. Kin dawo? Na dawo fita za ka yi? Zan fita. Zan je wajen DPO ne. DPO kuma baba yanzu kes ɗin nan bai mutu ba ne? Ai shi ne yanzu saurin da nake zan je a yi ta ƙare kawai. Sai na dawo. To Allah ya kiyaye subhanallah. Wannan mutum akwai fitinannen mutum ka hana mutane kwanciyar hankali. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikis salam. Ke me ke faruwa da ke na ganki haka? Dama a hanyar makaranta ne ina dawowa shine wani mai mashin ya kusa buge ni shine suka ɗan yi hayaniya da Rasaki. Rasaki kuma? To ke me haɗa ki tafiya da Rasaki hakan ta fara da ke? Ba ki ji ko? Wato ke duk irin abin da ake miki magana akan yaron nan ki rabu da shi mashiriricin yaron nan ki kokolo ki ba ta ja ko? Ba haka bane ba anti. Ba wai naki bane ba. Amma ni ina ganin kamar tarayya ta da Rasaki za ta iya gyara halayensa. Allah ya sayyada. Ni Rali yaushe kika fara da awani ba sani ba. Shirya ba a hannuna take ba anti. Amma ina ganin tun da Rasaki yana sona sanadiyan haka zai iya zama hanyar gyaruwan halayensa. Ƙarasa ya fiti ƙarasa ba. Na gama anti. Ai sai ki ce ke ma kina son shi. To in banda ma abinku na ƙuruciya. Ana nuna sheki abin da zai fi sheki amma ki kina kauce masa ana guje miki amma kina haye masa an ta addu'a za a taya mu da shi addu'a kuma ni in taya ki da addu'a sai dai in taya ki da addu'a akan Allah ya cire miki san shi daga zuciyarki ba ta ki ƙara samun shara
tun kafin sajan bala da DPO su dawo. Domin idan suka dawo ba na ta'ala kaɗai ba, har kai layi sai ka kwana a ciki. Abaran ka daɗe, wani wacce irin magana ce? A malam kame ita shari'a da kake gani saɓanin hankali ce. Ku ba ni haɗin kai in kashe kes ɗin nan tun kan abubuwa su sha. Da farko dai malam ta'ala ina so in ji da wani mummunan makami ka ragargaje kame. Habaran kai daɗe, wannan ramamman me abin sa makami a jikin wannan hannuwan nawa da su ne aiki sai wannan madurgujin kan da na masa burosh na goge shi shikenan. Gaskiya da ba kawo kame ɗauki ba da tunana nan ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato malam na ta'ala ko ba malinta kana da abinci a harkar dambe. Ni tun ina saurayi ba rago bane ne, tun kafin na zama kolo na zama gardi na zama malami ba rago bane ne. Habaran kai daɗe, wani wacce irin magana ce? Kai wani irin jami'in tsaro ne? Mutum ya yi mun wannan mugun raunin kuma kana daɗa ziga shi. Malam kame sai hakuri, shi aikin ya gaja ka sai ana yi ana nishadi, in ba haka ba sai kan mutum ya buga. Ina yalla bai. Bari dai in bayyana muku abin da ya faru, saboda naga kuna mun kallon kamar bani da gaskiya. Yanzu a matsayinka na jami'in tsaro, fi sabilillahi tsakaninka da Allah ka gayan gaskiya, ka samu ƙato ina bibiyar matarka, wani mataki za ka ɗauka? Kai! Ina daina wannan misalin da ni, ka yi shi ya kanka. Dan sai inda ƙarfi na ya ƙare. Amma wani ƙato ne yake bibiyar matarka. Ranka daɗe wannan ke kashashen, kan da na auri Adamu ya hana mu sakat. Kullum sai ya kira wata a waya tun ina haƙuri har ta kai yana biyar dare ya bibiyar dare ya kira ta. To ba zan lamunci wannan ba. Ko yanzu ya sake kiran Adama zan sake hukunta shi. Wallahi sai na murje shi yadda ake murje taliya. Ka kare mun kallo wallahi. Gaskiya malam kame in dai haka ne baka kyauta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba malam na ta'ala, sharri za ka yi mun? Baka kira ta a waya ba? Baka yi wa Adama waya ba? Zaliha? Zaliha? Me kike yanzu biki ci abincin da magashar ya nema yake sanyi? Zaliha, ka samu take daminki na rashin jituwar iyayenki. Wallahi anti Kyauta, abun nan yana damuna. Rashin jituwar da yake tsakanin baba da mama. Allah zai ka ƙarshen lamarin nan. Yanzu dan Allah ba abun kunya bane a ce yanzu a matsayina na yarsu ni nake sasanta su. Yanzu me amfanin sintiran zuwa police station da baba yake ta yi? Duk da na san ba zan ce na san yadda kike ji a cikin ranki ba, amma na fahimta gaskiya. Kuma wannan abin ba abu ne mai sauƙi ba. Amma komai lokaci ne, insha Allah. Allah zai ka ƙarshen abin nan. Wataran sai labari, mai labarin ma wallahi ba za a gan shi ba. Yawa an zalin zaliha ta ki da nasa da. Malam Kame, yanzu dai duk abin da ya riga ya faru to a yi haƙuri a daina waiwayar baya mu kalli gaba. Malam na ta'ala kar ka ƙara ɗaukar doka a hannunka, kuma ya zama wajibi yanzu sai ka ba da kuɗi da za a ba shi je sai magungunan da zai gama jinya har Allah ya ba shi lafiya, sannan kuma ka ba da kuɗin beli. Akramakallahu, ka ce ka yi dambe? Ƙwarai kuwa, sai da wannan hannun suka yi awa 24 a cikin kabari. Suka tsumu. Allah ya isa. Shi sa lokacin da ya kunsa mun kutufo a nan, na ga matatu suna gilmawa ta idona. To, yanzu dai mu ba wannan batun. Kai malam na ta'ala za ka kawo kuɗin beli. Idan ka ba da kuɗin beli, yanzu za mu sallame ka. Oga Kamal. Wannan magungunan nake so da Allah ka ɗibo mu. Okay. Wa'annan magungunan? Anya kuma na da wa'annan magungunan? To amma bari na duba ma. Okay, ba da ma duba mu.
na gaya ma ka kiyaye ni sau nawa zan gaya ma magana na sau nawa kake so in gaya ma assalamu alaikum amma alaikum salam kai mala Hassan lafiya na ganka nan na zo nan yi belinka wa ya gaya maka au dama ba kai ka turo shi zai faɗa min ba dan me zaka faɗa masa dan me zaka gaya masa ni nace ka gaya masa izo na yi ne kawai saboda tausayin ka da nake ji mala Hassan ka taho da kuɗin belin ko Okansa. Me yake faruwa ne? Ranka daɗe, ɗan rikici ne ya faru tsakanin kame da malam na ta'ala, amma har an sasanta. Me yasa ba ku sanar da shi na kwana kurkuku ba? Ai ya kamata ku sanar da shi kun tsare ni na kwana. Ko kuma a sanar da shi irin dukan da kai mun ba? Da Allah ku dakata man gaba ɗinku. Kai malam me yasa ka da kika mai? Kai kuma me yasa ka riƙe malam har ya kwana nan wajen? Zalunci ne kawai. Wallahi suka tsare na kwana ranka daidai. Sauro sun fi 1000 suka yi zikiri a kaina. Amma malam me ka mai maka kada ke shaka? Yalla bai tsautsayi ne wallahi da bashin rana ka san shahaninka da tsohon dan dambe mu idan hannun mu ya kwambe dai ka san ina gaddi na idan bai labai kan da samu malinta ya hakuri. To ai ko kai ne kunamar bindiga dan zafi bai kamata ka masa wannan dukan ba. Amma ina so ka gaya min ba'asin me ke faruwa me ya faru me dalilin da ya saka masa haka. To ranka ya dade abin da ya faru shine yata wayarta ita ce ta lalace sai ta aritawa da ta aritawa sai ta kirawo adama ni kuma ban san lambar ta adama sabuwar ba da na zo masallaci sai na ji ana kira na ni kuma sannan muna addu'a ban samu dama ɗauka ba sai da na fito da na ga sabuwar lamba shine na kirawo to sai na ji muryar malam na ta'ala ya ɗaga to amma bai yi bincike ba bai yi komai ba kawai sai ya zo yanke hukunci muna fitowa daga sallar asuba ya kama ni kuma mun wannan gumeman kan nasa sannan kuma ya ringa duka na a nan sai da ƙir jama'a suka karɓe ni. Wannan abu da ya faru san matsi ne a tsakanin ku baki da amma kai akar maka Allah da girmanka da hankalinka da tunaninka bai kamata a ce ka ɗau doka a hannunka ba a matsayinka na cikakken malami kar ka manta da ku malamai da mu jami'an tsaro ababen koyi ne ga al'umma bai kamata mu yi tarayya wajen karya doka ko saba ga'ida ba wannan ba daidai ba ne wannan gaskiya ne dan kai daidai kuma tsautsaye ne da bacin rana Allah da hakan ba za ta sake faruwa ba abin da ya faru ya faru insha Allahu haka ba zai sake faruwa ba ya dai dauki kayan farko wannan za ka ɗauki nauyin kame na jiyarsa har ya samu lafiya wannan shi ne wallahi yalla bai yanzu magana da muke da kai din nan wallahi kwandala ban da ita kuma ban ajiye ba mu da muke almajirai ina zan samu na ce zan ɗauki nauyin sa na yi ƙarya yalla bai ranka ya daɗe duk na yi wannan 7,000 na kashe to shikenan Allah ya sa haka shine mafi daidai kame ni zan ɗauki nauyin kula da lafiyarka har Allah Ubangiji ya sa ka samu lafiya. To na gode. Allah ya kiyaye gaba. Amin. Ko Audu ban gaya muku cewa ku daina da cenin ɗin mutum ku ajiye mutum a cikin wannan station ɗin ya kwana ba? Yawwa. Ko Audu shirye hularka. Shirye belt ɗinka. Yaro ne. Kaga 61 ta fara yawo a kanka to ka jira tana kai karo da mai allon karfe mai turakar yasin. Billahi ladi ka da allon aduwa. Collect it. Yau asali zaka kwana.
Yassa. Yawwa, yaya, an ganta? Oga bu mu ganta ba. Mun duba lungu da saƙo, kusufa ba mu samu ganin ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina wannan yarinya ta shiga? Hello? Malam Musa ne? Ni ne. Baban Husna ko? Ni ne. To ‘yarka tana hannunmu. Da suwa nake magana ne? Idan kana son ‘yarka ta dawo hannunka, to ka tanadi naira miliyan 2 kacal. Sannan ina mai jan kunnenka, kar ka kuskura ka ce za ka sanar da ‘yan sanda. Yin hakan zai jefa rayuwar ‘yarka cikin haɗari ko ma ta salwanta gaba ɗaya. Za mu sake tuntuɓar ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Oga yaya dai? Baban Badar tun jiya ban rantsa ba. They look quite expensive. A ina kika samu kuɗin? Ɗanki ne siyo miki. Dan malam? Haɗe shiga. Daga lokacin da suka kira ka so ɗaya da nan ba. Don haka suna gama kiran ka za su zara layin za su karya shi za su jefa. Akwai kaza a gidan nan. Akwai gashashen rago wanda kike so duk aka miki. Halin da kikan mu.